musulunci kin tabbatar da cewa bai cancanta a ce a yanzu wannan yaron yana shiga ɗakin wayar ba. To yanzu ya kake so ai? Kawai yanzu ba na son yaron nan ya dinga shigowa gidan nan. In fact ma ba na ma son kwata-kwata in ƙara ganin kafan shi a nan gidan ki. San yadda za ki kira ba su. Zuwa an jima ki iya dawo mata. To gaskiya ni dai sai dai ka aika min da shi. Gaskiya ba zan sake dawowa. Ka ba da hanya. Wai ta biya ka kudin ka kuwa? Yakin ba shi kudin. Ban sani ba dan sai. Aminiya. Sirayya. Allah Yaushe a gari? ai ko jiya ne shigo. Allah. Allah yanzu ma na kai dinki na ce shagon. Kwana biyu ya kin girma. Ya aka kika bari Sirayya da kake zuwa? To ai su suka so mai yin hutu. Shine yayo gaba ya bari. Ki bai tsaya ya jira ki ba. Wallahi ko aka san. A ba rashin mutunci ba. Ha ba wa yana su hankali. Bari in je wurin wannan mai. Okay to shikenan sai an jima. Ne, ɗan bala. Ya ake ciki? Ya gari ne? Ya aikin kuwa? Aiki ba daɗi. To ya me labari? Labari akwai shi wallahi. Da mun tuntuni ma neman ka nake wallahi. Kai kullum a cikin nema na kake? Kuma ba abin da zaka dan bani irin ka ce gashi yana neman da kake min baka dan ya gamu wani abu. Zuwa Najeriya. Kullum kana aiki amma baka ya gamu wani abu. Kai ka je gareji ka gyara motar mutane mai gage ba. Ni ai ba mai gida bane ba a gare ni. Lalle wannan ba siya mun kake ba. Da ni da kai za a ga wanda zai siya. Ba ne mun fita muna da ina da. Da ni da kai za mu ga wanda zai siya wanda mu kana fama da irin wannan dake kalli ba har wani dinki ba wannan na san akalla jinnan ya da. To dinkin mata ne. Gaskiya ne ala kana shakatawa ka. Wallahi tallahi. Yawwa ka san kan me nake so yi magana. A ban sani ba wallahi. Na san tasu ne ya giza ba ta wuce ta koki. Kashi na gane. Kan mutum ne. Na san dama ana zaka jira ai. Tun da ya tashi ya yi haka ba inda yake jira sai kan nan. To in bai daga a kanka ba kai fa ba wai aboki ba ne dan uwa ne. Gaskiya ne. An tashi tun yarinta na haka dai abin da naga zai saka a matsala dole ne kokarin duk yanda zan ga na kaula ita. Haka ne. To gaskiya kamar yadda na sha faɗa maka tarayyan ka da ita fa abun yawa yake. Magana dai ba ya ce zan dama da ita. Saboda ana girma ya kamata a ce kuma abubuwa suna jan baya kai kanka abubuwa har su maka to amma wani lokacin abin da yake da muhimmanci sai ka bar shi ma ka zo ka ba da lokacin ka akan ta shi ne kai ni ban ma taɓa ganin kawance irin naku ba a ce kuna girma amma gaba ɗaya kullum gaɗa jonewa ma kamar tib da ta cingan kawo ya kamata ka rage wannan abun wannan ni kai ba gane ba wai to me illa haka ni illa ce ban gani ni ban gane ba kai ba gane ba ni ban ga illa hakan ba dan an yi wannan abun ba wani abu bane ba za ka gani yanzu ba amma na san nan gaba wallahi sai ka gani wallahi amma kuma na ga mun fatan alkhairi kai fa ma amma wannan dai shine fatan alkhairi wannan maganar da nake ga ma in ka tsallake ta ka wallahi tallahi na san ba ka shiga tuwo billahi las
ni dai zuwa nan gurin ka mai hira in ba ka jin hira ne ba zan ci ai hira kenan tunda yana aiki ka zo kaga dole dan baka shawara ni ba zan koma dama ban gama abin da kenan to na gode Aminiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ami. Wa nake gani kamar Aliyu. Wallahi. Yau a gidan namu. Ami. Sannu da zuwa. Bismillah ka ga bara a kuma a wani zama. Yawwa. Wai ina yaron nan yake? Kowane lokaci za ka iya ganin shi ya shigo. Allah sarki. Ni fa kaga alakan shi da wannan yarinyan fa wallahi ya fara damuna. Kai Ami. Sau nawa nake gaya miki wannan magana? Zai iya daina, yaro ne kankani. Haba Ami, kin tuna lokacin da nake irin wannan abu? Ni ma fa to yanzu ba gashi girma ya zo mun ba Ami. To ai naga hankalin ba daya ba. Ami zai daina. Shi fa yanzu kwata-kwata shekarar shi 19. Karki damu. In bai daina ba yaushe zai daina. Ami ki daina daga hankalinki. Ki daina daga hankalinki. Kin ji? Shi kenan. Yawwa Ami. To zaraban me aka kawo mana ne? Karki damu na bari a gida amma aka fara kawo ruwan sanyi ya shago. Ba damu. Arabada da ni da ke babu wanda zai iya raba mu gaskiya. Aminiyata. Al'amin dama neman kama nake yi zan zo ma gidanku ne sai kuma ga ka zo. Okay. Ka san birthday na ya taho fa. To Ina ta so dama in gaya maka. birthday. To Gashi kuma yau za mu tashi. yau Yau din nan da za mu tashi. haba dai Wallahi kuwa. ya za ku koma Wallahi za mu koma can gaba dai. Wajejen unguwa ukun nan. Okay. Ku gina wannan kuɗin naku na Dubai. Nan za mu koma. Can za ku koma? Za a baya fi wannan gidan naku. Wallahi su dadi ne su waye can ya fiyo a can ma za a yi komai da komai dai. Normal ne ai. Daman gidan mu za ki je yanzu. A haba. To shikenan dai. Bari in koma. Sai dai mun haɗa an jima din. To shikenan. Kawu. Ainihin lafiya. Kawu yaushe a gari? Wallahi jiya ina wannan yarinyar take? Ta yanzu muka rabu da ita a nan ai. Aminiyata. To, Amini wallahi kuɗi nake so. Kuɗi za ka ranta mu. Kudi dai. Idan na baka kudin nawa kenan nake bin ka. Ni na manta nawa kenan amma To bari in faɗa maka sai ka tuna wancan wanda na baka sannan ka hada da wanda zan baka ka lissafa nawa kenan sannan zan baka. ni ammi dan Allah annabi ki taimaka ni yanzu kuɗi nake so ni yanzu zan je abu zan yi da su. Ni zan baki kawai zan baki wallahi. To bari ka ji. Ni ban bata lissafi ba da wancan da wannan duka zan hada zan dora cikin lissafi sai ka biya na. Duka. Ni lissafi bai bata kai ba. Duka zan hada zan bayar. Yawwa a bani. A bani. Yawwa ammi. To. Ka ni bari mu ce gareji. to shi kenan Allah ya kiyaye. Amin. Ka tsaya dai ka lura da kyau. Ta. A dawo lafiya. Allah ya sa. Sora ka je ka ci gaba da shiriri sanka da ka saba. Yanzu kawo kudin nan da ya karba karshen ta zuwa zai sai mata gift wannan yarinyar da duk shekara sai an mata gift sai ka ce wata iya tsana. Ami. Ki daina daga makanki hankali. Kin ji? Ki haƙuri duk zai yi daina. Wannan lokacin na yaran zamani sai an masa haƙuri. Idan ba a masa haƙuri wallahi ki ga ki kuka zaki dinga yi. Kin ji? To Allah ya sa wata. Amin. Wannan Ki zamani ke ta masa sai a addu'a. hankali. Ki ta mashi addu'a kawai. Kin ji? To Yawwa Ami. gashi Aminiya. Yani ya. Wallahi ina cikin sa nan kawai ne wani tunani. Wasu yara tana can tana jira na.
Na nawai? Da Allah can. Kai ko kunya baka ji ka kira annabi masoyiyarka? Ko kunya baka ji? A gaba na fa aka nema wulakanta ka. Ba ruwanka. Kome akan ba ruwanka. To, naji. Yanzu ya za a yi ci. Yanzu ya za a yi. Ni na kai yanzu. Yanzu zan je dan majalisar nan ta American nan. Zan je dan zauna Isha tana yi. Gare na dan yin lub zan yi can. Ka gani nan daga nan? Sai kasuwa. Zan je siya mai ba gogo na birthday. Za ka shigo ai. A hawa da Allah. Wallahi Allah birthday ta za a yi. Kuma sai da magana ta zo ma birthday na ta kuɗa ma za a ga. To mene ni ma kai banza ne kai birthday ai haka yake ba a tama shi da Allah. Shi zuwa yake da Allah. Dai za a ci abinci. Za a yi caca su. Za a yi caca su nake gaya ma. Mun baka san me? Ina yi kwaɗi na ke tana yi. Allah. Lalle zai an yi rahim mutum. Allah. Ai ka ce ba ni bane. Allah. A ofe za ka yi za ka ce. Kai da ka sani kenan. To in ba wanda ya sani ba zai ce ofe a kai. Allah. Ofe ne. Unique picking on the mix. Ofe ne. Kowane best. Ofe ne. Kowane keke na pep. Ofe ne. Kowane phone. Ofe ne. Kowane iPhone 8. Ofe ne. Kowane best. Ofe ne. Kowane keke na pep. Ofe ne. Kowane phone. Ofe ne. Kowane iPhone 8. Ofe ne. Benz batin check. Ofe ne. Jirgi ba burki. Ofe ne. Show wanda ba get pay. Ofe ne. Telan da ba shago. Ofe ne. Na mata babu aji. Ofe ne. Titi ba kwalta. Ofe ne. Mashin ba lamba. Ofe ne. Wayan da ba sim card. Ofe ne. Shadda ba guga. Ofe ne. Agogo ba saiti. Ofe ne. Wakan da ba sauti. Ofe ne. Kular da babu kari. Ofe ne. Bani da iPhone sai dai a taimaki gayu. A taimaki gayu. Talent from God malam ba wani layu. Ba wani layu. Harkar waka sai da shi. Na rikide bana bana ji. Kai wani taron sai da bashi. Omo you shag like that, shag like that, shag like that, yo. Maji dance like that, dance like that, dance like that, yo. Up your hand like that, hand like that.